To ta faru ta ƙare, Adam Zango dai ya je ya nemo mama ya aura. Amma dai wannan yarinya a ƙasar Nijar ya auro ta, an ɗaura auren a Niamey Nijar. Sai dai kuma mamaye da ya muwaƙa waccan daban. Ita dai wannan yarinya iyayenta suna kiranta da suna mama, kuma an ɗaura aure akan jaka 50 ta ƙasar Nijar, sefa kenan. Wanda jaka ɗaya tana kamawa naira 2,450. Idan ka ɗauki 2,050 100 kenan. Idan ka ɗauki 450 so 50 kudin da ba za su wuce irin 120 ba haka, ko da ɗauriya sadakin da aka biya kenan na mama. Kuma wannan yarinya ce karama, auren farko. Yanzu haka dai an ɗaura aure jiya Juma'a da jarumi Adam Zango. Sai dai kuma wannan ita ce mace ta biyu wadda Adam Zango ya tsallaka kasashen ketare. In ba kuma ce ba, ya taɓa auro ta a Kamaru. A cikin matansa akwai 'yan Kamaru. Sai kuma ita wannan tana ƙasar Nijar. Ita kuma Hafsat Chalawa dai kun san Chalawa Kebistan ne, daidin Najeriya ne. So a takaice dai Allah ya sa alheri, Allah ya bada zaman lafiya, kuma zaman haƙurin nan ya zama dimin da'ima. Saboda shi aure dai zo mu zauna zo mu saba ne. Kuma aure idan mutum yayi guda 100 ba za a ce masa ai yanzu ka san yanda aure yake kai ba sai an ce komai ba. A'a, dole ne sai an ƙara tunasarce da kai, domin tunasarwa ga musulmi wajibi ne. Na farko dai shi ciyarwa, shayarwa, ɗakin kwana, larura, lakadan ba ajalan ba, wannan waliyai za su gama, mu ba sai mun faɗa ba. Amma akwai abubuwa da za mu iya faɗa, especially irina da na zauna da mace ba ɗaya ba ba biyu ba. So kuma akwai wata nasiha wadda in ba irin mun ba, mutum ba zai hasko, ba zai leko ya gano abin da zai faɗa ba. Misali, Adam Zango ya auro yarinya yanzu a ƙasar Nijar wadda bata wuce tsaran ɗansa na farko ba, Haidar. To kenan kaga akwai iya ruwa hidda kai a cikin nan. Shi Haidar za ka ga masa to ba ma shi kaɗai ba, duka ƴaƴanka. Wannan yarinya tana matsayin matarka ne, kasi tunani da karancin shekarunta, da ita da wadda ta shekara 70-60 duk sunan su matanka. Za ka iya dan kawo musu kissa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure na Aisha da karancin shekaru, sannan kuma ga ta zo ta iske a matarsa uwar gida wato Nana Khadija, wadda ita Nana Khadija tana da shekaru da yawa, hatta girme manzo sallallahu alaihi wasallam. So dai ka dan yi musu dai irin shimfiɗa dai da sahabbai da sauransu sanatsu, su yi mata biyayya ita kuma a matsayinta na yarinya. In za ka ɗebe shekarunka na sama, ka bar iya ragowar shekarun da take da shi, sai ka tuna daidai lokacin da kake da irin shekarunta, kai ma za ka ga kana buƙatar nasiha, kuma ana ma uzuri, domin ba komai za ka yi daidai a wannan karancin shekaru nata ba. In ma 10 take da shi, in ma 20, in ma 19 ne, ba daidai ne kake yi ba a wancan lokacin. To ita ma sai kai mata uzuri da haka, kai mata nasiha, kuma ka yi haƙuri da ƙuruciya da za ka gani. Wannan jazaman ne, domin duk mace da take da hankali, in dai yarinya ce bata haihu ta hayayyafa ba, hankalinta ba ɗaya bane da na ita babban mace. Kamar yadda aka ce mace dukansa haƙarƙarin hagu ne a ɗaya, wata ta ta hankali, ko mace tana fara hankali ne daga lokacin da ta haihu ɗaya kila zuwa 2 tukunna. Kun gane, duk wannan haƙin ƙuruciya ya gama sauka akan ta daga lokacin da take da yaya biyu. Amma wannan yarinya ce, dole za ka yi haƙuri da komai, ita ma kuma dole za ka yi mata uzuri. Sannan kuma su ƴaƴa wannan family naka ne, za ka iya haɗa su kai musu nasiha cewa kaza. Ita kuma ga ta yadda za ta mu'amalance su, tunda kai ka fi ta sanin su, har ta zama 'yar gida. Allah ba da zaman lafiya. Amma inda san samu ne, to kaga wannan mai mada da karabu da ita, inda tana cikin gidan a matsayinta na wadda kuka shaku, ta kange iyalanka, kuka zauna lafiya, ma'ana yara da sauransu, to wannan ta zo da gaba, to da abin zai fi zama net. Sannan a hankali za ta rinka koya yanda za ta mu'amalanci yaran gurin ita Maimunatu, saboda ita ta zauna da su, kuma za ta ga yanda take tafiyar da al'amara da su. Amma ita yanzu wannan training ne kan training zaka bata. Allah ya sa mu dace, Allah ba da zaman lafiya. Wannan magana wanda bai da ƴaƴa, kuma wanda ƴaƴan nan ba wasu a gidan, ba zai iya hango me nake faɗi akai ba. Amma ko da ban ci gaba da faɗi ba, kai da kake da ƴaƴan, kuma ka auro wata ta zo ta zauna da su, ka tsara auro ta agin ta zauna da su, so a yanzu duk zaka rinka hasko me nake faɗi a zuciyarka. Dai na san cewa ba zai yi daga wannan yarinya amarya a ce daga ita ƴaƴanka za su zauna ba, dole ne za a samu wata mai hankali za ta kula da su, dai waye this and that.
Allah ya samu dace, Allah ba da zaman lafiya. Duka ma'aurata da suke gidan aure Allah ba su daidaito, wanda suke samun sabani kenan. Wanda kuma ba sa samun sabani, ubangiji Allah kawai da sabanin su zauna lami lafiya. Domin shi aure da kake kallo sai an hada da addu'a. Tunda shedan ba inda yafi kokari ya yaki ya ga raba kamar aure. Wanda ya raba aure cikin shedanu kanana har wani matsayi gare na musamman. An fiji da shi ma fiye da wanda yasa aka yi kisa ko aka yi sata. So saboda haka shi yasa za ku ga aure sai an yi da gaske. Allah ya sa mu dace, ai ta hakuri ma'aurata, ai ta hakuri. Auren nan ma dai an fito dole za a je gidan wani, ba a sanya yake ba shi kuma. Kuma auren nan in ka kore ta cikin gida dole za ka auro wata, ita ko baka sanya take ba. So saboda haka kamar yadda Hausawa ke cewa da sabon gini gara yaɓe, wani lokacin gara yaɓan. In abu ne ya je ƙarshe tunda Allah ya yi igiya har guda uku ya yi saki, in ya je ƙarshe bayan da za a yi wasu subhanallahi wa iyadu billahi ba haka ake so ba, rabuwar ce tafi to he a rabin. Amma dai a yi ta haƙuri ma'aurata. Allah ya samu dace, amin sun ma'amin.